A matsayinka jarumi na Indiya wanda duniya ta san ka kuma kai superstar ne, ko ina za a ce duniya ta san ka, ko da mutum ba yarenka ba ne, kuma ni ma abocin kallon fina-finanka ne, ina son ka, ina ƙaunar ka, shi yasa na kawo maka goron gayyata ta kuma ka karɓa hannu bibbiyu. Na gode, na ji daɗin haka sosai. Abin da nake so da kai yanzu, ina so ka bani shawara akan comedian da nake yi da drama da nake yi, menene zai kawo min ci gaba, saboda ni ma ina so in yi suna kamar yadda kuma kuka yi suna, kamar yadda Allah ya taimake ku kuka duniya ta san ku, ni ma haka nake so Allah ya taimake ni duniya ta san ni, amma ina neman shawaran ku menene zan yi wanda zai kai ni matakin da kuke ciki. Ina jira ku ban shawara.